Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Bidiyon mu ne yau zai bayani ne akan yadda zaka yi bloke din mutum a WhatsApp. Wannan number muna buƙatar mai bloken ta. Za mu yi ƙasa a wannan guri, bayan mun yi ƙasa a wannan guri zai ba mu damar mu yi shaida yanzu shaida ce za mu yi akan gurin da za a yi bloken. Bayan mun yi shaida akan wannan guri shine za ka danna. Wannan kuma na ƙasa shi kuma bloke ne wanda za ka yi hannun bai ta daga wayanka. Na ƙasa na farko kuma shine bloke wanda za ka yi bloken mutum kai tsaye. To za ka yi ƙoƙarin danna wannan gurin na farko, za ka na shaida akan gurin. Ga ina zan yi shaida yanzu. Ku jira ni kaɗan. Za ka danna a wannan gurin, kana danna a nan ka yi bloke ɗin number ko ta wace ce. Wannan hanya ce za ka bi ka yi bloke a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mu haɗu a sabon bidiyon mu na gaba.